mu subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar. To fa al'amari ya fara rikicewa, sabga ta lalace, abu ya yi kyau. Masu saurare so gyara zama domin jin kalar wato dai ta zafin bidiyon da shiɗan musulunci ya saka Murtala da suna Sokoto bayan sun sabon bidiyon Bello Turji ya bulla jiyan nan akan wato dai neman sulhu. Masu saurare a cikin bidiyon namu na yanzu za ku ji irin yadda shiɗan musulunci Murtala da suna Sokoto da yake wato dai fatonawa mai tsaro wato dai asiri wato dai Badar Abubakar bayan masu saurare ya fito ya fara tonawa ɗan ƙaramin ministan tsaro asiri wato dai Bello Matawalle. Masu saurare wannan kuma ta biyo ta kan babban ministan tsaro wato dai Badaru. Masu saurare sai gyara zama tsab domin jin wannan bidiyo akan arena lokaci. Masu saurare amma kamar na zama so da kasance wannan shine fakin nan zuwa na farko ta channel full barka da kuma subscribe ta kunna mana alamar ƙarshen sanarwa ba kamar haka. Yanzu masu saurare ga zafin bidiyon Murtala da suna Sokoto ku ji kalar zafin bayanan da ke yi game da wato da 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya kamar haka. Minista mai guntun wando, kusan minista mai guntun wando ko? Ƙaramin ministan tsaro. Shekaran jiya kai ƙaran Murtala Bello. Yana son a kama Murtala Bello. Nace to wanda aka kama me? To Murtala Bello wallahi hakkira yaka jira. Wallahi duk in bude aiki kuma don Allah ai ba ni na kashe zoman barata in ka isa turji haka cewa a kamu turji yayi jawabi ko bai jawabi ba ce a kamu turji. Murtala Bello wallahi da bayyana ma abubuwa ɗaya zai saboda ka haka ka ruha makan ka asiri yanzu shina nan yana sa ana zuwa jiha ana abin nan din malamai hannan Sokoto yanzu akwai wasu da an ka taya ma abinda aka so in Murtala Bello yayi jawabi ku yi raddi za a kama biyan ku amshi kuɗin ku yi ta amsa. Murtala Bello ko kula ku bai yi abinda dai nika tunkara bi iznillahi zan ci gaba tunkara ke kuma Allah yana sa maganganun albarka. Ko yau Murtala Bello ya mutu wallahi duk abin da ya kamata ya faɗa ya faɗa. To fa masu saurare yanzu kuma sai gyara zaman ku domin ku ji kalar tunan asirin da za a fara a halin yanzu kama daga kan Badaru babban ministan tsaro da kan Bello Matawalle da kuma kan aminin su na jikin su yayin da suke mulki. Yanzu masu saurare bari mu ku da mai Murtala da suna Sokoto ku ji kalar bayanan da ke faɗa a tunan An ta'adda ko ba ku jiya ba an kama mutane ko ba a kama ba nan jihar Sokoto kun ji wasu da an kama da bayan an ka sako su ko ba ku jiya ba to yana cikin su wata ne kusan 7 hannun jami'an tsaro ana zargi ne da taimaka ma 'yan ta'adda wai an ka sako shi na gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka tabba mukami wai shi zai na ya kare gwamna ai abinda an kai su bisa gaskiya sun duk in ka diba haka to abin mamaki wai har da yaron jarma an ka tai wai wurin kare gwamna to wa kwara nuna gwamna barawo na jarma Murtala Bello na Sokoto an kai Sokoto an kai ubana Sokoto an kai kakana kuna fahimta to wai wannan bobawa wai shi wallahi shi na tsaye an kai wallahi ni abin mamaki in ma bancin da lalacewa gwamna wani irin kallo zai wa waɗannan mutane 203 to 204 yana director finance kebe shi Ahmadu yana director finance kebe jarma yasa an ka cire shi sun ka ce fata yayi an haka shi gidan yari shi Ahmadu wanga da ya zama gwamna wai don kusa Allah ya iya wa'azi an ka ɗaukai an haka shi gidan yari yana gidan yari ya langa ya ce bai da lahiya an ka sawo mai inkwa hannu da kafa sun ka sawo mai sarka Allah sun haka shi specialist an ka sa jami'an tsaro suna hakonai wai waɗanda sun kai mai haka wai suna sun ka tura yaran su wai kare Ahmadu za su yi wallahi su Ahmadu ai shi gwamna ma ya sa wato kwata su rena ma gwamna wayo wallahi ku rabu da Murtala Bello a zauna lafiya. Saurare fatan da kun ji zafafan kalaman Murtala da suna Sokoto game da wanda suke ƙoƙarin tono garma da masu tabbas ya ce fa kalaman da suke bakinsa sun fi tarin yawa ya ce tabbas a cikin kaso 10 bai fi da kaso 1 ba. To masu saurare su taimaka su bi shi a hankali kada ya zo ya tona asiri. Masu saurare da makawa labaran namu ne yanzu sajin da ba mu ta lafiya.